Yarinyar a duka ahalinta kowa ya riga da ya zama mutum, amma a nata tunanin tana ganin ita ta gaza, yayin da babanta yake babban mai kuɗi, mahaifiyarta kuma 'yar wasa, ɗan uwanta shi ma haka. Tun tana 'yar shekara 10 take tunanin cewa anya kuwa waɗannan asalin iyayenta ne, domin kuwa ba ta ganin wani abubuwa da ya shafe ta. Rana ɗaya wata ta zo gidansu ta buga kofa take cewa ita ma 'yar gidan ce, inda ta kwantar da hankalinta domin ta fahimci inda magana ya sa gaba. Yarinyar ta take ba su labari kan cewa nurse ce ta canja ta a asibiti, ta janyo ta take nuna musu kan cewa su duba su gani a ita ta fi kama da ahal. A cikin ran da ta ce tabbas kila biri ya yi kama da mutum, amma kuma ya aka haka iyayen suka shiru. Cikin fushi take cewa shekarar ta 18 ba ta gida ta dawo, amma kuma sun kasa mata kirba ta musamman. Mai aikin su je ta sa baki kan cewa a je asibiti domin a yi gwaji. Likita ya ce musu ba za a samu damar samun sakamako ba har sai nan da wata ɗaya. Bayan an dawo gidan take tambayar iyayen shin ba za a sama mata ɗaki ba a matsayin ta na sabuwar yarsu. Uwar ta karɓa hakan, sannan ta ce mai aiki ta kula da ita domin haɗa mata ɗakin da za ta zauna. Yarinya ta ce mata ba komai, ya kamata da ki tsaya matsayinki. Abinci ta bata ta kai wa kare, yayin da ta yi maza kan zagi ta karɓa a matsayinta na sabuwar 'yar gida domin ita ma ta fara gabatar da nata aikin. Ta ce mata in fa kika je bai san ki ba zai miki haushi amma ya cije ki. Ai kuwa hakan aka yi, karen yana ganin ta bai santa ba ya kawo mata haushi inda kwanan ya dan yanke ta. Asibiti aka kai da aka mata allurar beraye, yayin da maman ta kawo yadda kaya na yadda ta asali kayan da za ta sa. Nan da nan ta yi maza ta ce a ita ya kamata a sawa kayan, inda ita yadda asali bata damu ba. Aka sa mata wani kaya kamar kayan kirsimeti sai wuta yake. Aka ce ta zauna, ta ce ita ba za ta iya zama ba, sai za ta tsaya domin ta kare mutuncin mahaifiyarta. Ana cikin haka ta sule ta faɗi, inda aka kai ta asibiti. Da aka kai ta asibiti ko sai da aka lallabe mata jikinta duka da bandeji, yayin da ita ma ɗaya ta ce tabbas wannan wani sabon salon rayuwa ne, yayin da ita kuma take kwance ta ce a zuwan ta jiya amma yau